Daga yanzu ka ringa lissafa ni a cikin matanka. Ai ban da mata, ai ke ce kawai mata. Wai me yasa kike wa matan nan fatan alkhairi ne? Saboda ƙanwar mahaifina ce. Zara tana son ka kuma tana ƙaunar ka. Samun masoyi kamar Zara abu ne mai matuƙar wahala. Me yasa ka rabu da ita? Soyayya kalma ce, rayuwa kuma aiki ce. Idan ka fuskanci bambancin wayannan abubuwan guda biyu, a tabbata ba za ka ga laifi ba. Gaskiya na daɗe ban ga ɗan raina hankali irin ka. Kai wajen yarinya kuma sannan yanzu kana bibiyar ta. Da jininki nake yin rayuwa, da jininka nake yin rayuwa. Sai ku taya ni da babbar murna, na dace ba ni da damuwa. Ni ma ku taya ni da murna, na samu wace ban rayuwa. Daga ke ba kare, ki riga da kin da komai na sani. Dukkanin yan mata kin dara sai kin zama mutane garbiya. Daga kai ba sauyi, ka riga da kai da komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zamto mini garkuwa. Na dace ba ni da damuwa. Daga ki ba kari, daga ki ba sauyi, daga ki ba kari, daga kai ba sauyi. sai ku taya ni da babbar murna, ya dace ba ni da damuwa. Ni ma ku taya ni da murna, na samu waje ban rayuwa. Da jininki nake yin rayuwa, da jininka nake yin rayuwa. Daga kai ba sauyi, ka riga da kai da komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zamto mini garkuwa. daga ki ba kari, ki riga da kin. Assalamu alaikum wa ana sallama da Hajiya Nawa. To, wayin juwa. Wallahi wani ne wancan shi. To ka ce ina zuwa. Kai ne kake nema na? Ni ne. Ina jin ka. To, da farko dai suna na Alhaji Sani. Ni nake da gidan mai na SS. SS Plaza ta wuce. Ina da gida a Dubai da America. Ina da motoci manya-manya da ake dakon mai guda 250.
Ni nake da makarantar secondary ta Eloquent Academy take Abuja. Masha Allah. Na zo neman auren ki ne, ba sani ko za ki amince? To waye wannan ɗin ya zo limanta? Kuma waye shi ya ga zai iya? To Allah ya sa alheri ne. Zara, na'am. Wai me yasa kike wa matan nan fatan alheri ne? Saboda kanwar mahaifina ce. Amma ita ai bata san haka ba. Saboda haka Allah ya sa kaddara ce ta zo, wacce za ta sa ta gane kuskurenta. An saki kawai nake jira wacce ba ta wuce harfi 2 ba zuwa 3 za ta iya canja kaddarar rayuwarki. Rayuwa cike take da abubuwan bukata wanda zuciya da jiki take bukatar ta samu. Mutum kamar ka a matsayin masoyi daidai yake da biyan bukatar rayuwa. Daga kallo ɗaya so ya sace mini zuciya. Cikin harshe mai sauki. Na amince na zabe ka sama da kowa. Daga yanzu ka ringa lissafa ni a cikin matanka. Ai ban da mata, aike ce kawai matar. Baka da wata matar kake son ka gaya mini? Ai ni ban taba aure ba, saboda na kudurci a raina sai na tara kuɗi sannan zan yi aure. Domin ni da matar zan aura, daɗin rayuwar mu ta soyayya. Na ji daɗi domin na fahimci zan nuna maka soyayya. Zan nuna maka soyayyar da ko a labari baka taɓa jin ta ba. Bani account number ki, baki tukuicin wannan karbar da kike. Okay, 02 20 90 66 53 GT Bank. To shikenan, ki malaji da miliyan 2. To ni zan tafi sai mun sake haɗuwa. Ba karɓi lambar wayata ba. An na da ita. Ban san me faru ba, amma dai na fi kira ta ba ta daga wayar ba. Ya za ka ce baka san abin da ya faru ba? Da tana daga wayata ne, a sai lallaba ta akan haƙuri na shi. Gaskiya na daɗe ban ga ɗan raina hankali irin ka ba. Kai wajen yarinya kuma sannan yanzu kana bibiyar ta. Ina so in wanke kaina ne a wajenta. Idan za ka yi amfani da sabulai da sosan duk duniya ba za ka taɓa wanke wannan zunuban da ka aikata mata. Amma irin ta zai fari ko? Me yasa kake so ran fari ne? Wannan mutumin shi ne ya dace da mafarki ne. Shi ne ya dace da muradi ne. Jafar ka yi haƙuri, ruwa ba sa'an kwallo. Domin Alhaji Sani ya fi ka cancantar mallakan nawa. Lokaci ya yi da gari zai waye, haske ya mai da duhu. Ya kamata ka yi nazari da kwakwalwarka. Ba yanzu nake buƙatar in yi tunani ba. Dama can ai da tunani na. Kuma ma kai kake buƙatar ka yi tunani. A iya tunanina da fahimtata duk duniya za ta ci abokin zaman. Sannan kuma a iya fahimtata abin da kai mata yaudara ne. Ko kai ne ka tsinci kanka a matsayin da na tsinci kaina. Tabbas irin hukuncin da na yanke shi za ka yanke. Ni ina girmama soyayya sama da bukatata. Lallai baka san girman bukata ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alaikum salam. Allah ina son magana da kai. Ni ko? Kai. Ina jin ka. Idan ba za ka damu ba,
da Allah mu koma gefe. Ina so za yi magana ne akan kai da kuma tsohon budurwar kasara. Menene matsayinki akan Jafar? Har yanzu ba mai magana ba. Ina ƙoƙarin cire shi daga zuciyata saboda Jafar ya daina suna. Jafar zai dawo gare ki. Ni na san da haka. Wani irin tabbaci kike da shi akai? Tarihi ne wanda ya samu asali. Duk wanda ya guje ka ba tare da kai masa komai ba, sai ya dawo yayi nadama. Zan zauna ina jiransa kuwa har sai yayi nadama. Kada ki taɓa nuna masa kina jiransa, kuma ba lalle ne yayi nadama ba. Me yake so na yi? Ki buɗe idanunki da kuma zuciyarki. Idan wata soyayya ta zo miki, kada ki wata shakka, kawai ki karɓa. Na kasa mantawa da Jafar. Shi kuma ya daɗe da manta ki. Na kasa cire shi daga zuciyata. Shi kuma ya daɗe da cire ki. Kullum da tunaninsa nake kwana. Ko sunanki baya tunawa. Zara tana son ka kuma tana ƙaunar ka. Samun masoyi kamar Zara abu ne mai matuƙar wahala. Me yasa ka rabu da ita? Soyayya kalma ce, rayuwa kuma aiki ce. Idan ka fuskanci bambancin wayannan abubuwan guda biyu, na tabbata ba za ka ga laifi na. Kalmomi suke haɗuwa su samar da aiki. Duk wani aiki da kalma take samar da shi, a ƙarshen sa baya ƙarko. Ina nufin soyayya da kake gani a matsayin kalma. Kai tsaye me ka zo ka faɗa? Kuskure ne rabuwarka da Zara. Na tabbatar da hakan. Har yanzu kana son Zara. Amma kai baka san da hakan ba. Kana dab da rasa rayuwar da ka zaɓa. Ya kamata a ce ka san da haka. Amma har yanzu lokaci bai ƙure maka ba. In har kana son haka. Sunana Hafiz. Wannan katina ne. Ka neme ni a duk lokacin da abubuwa suka taɓe maka. Domin na san za ka nemi shawarata. A shirye nake domin na baka shawara. Na gode, sai an jima. Hello? Ka zo ina son ganin ka. To sai ka zo. Na amsa kiran rabin raina domin faranta ruhinta. Kafin ni wace ce rabin ranka? Me yasa kike tambaya ta? Saboda ta inda aka hau ta nan ake sauka. Kafin haɗuwa ta da ke ban ma fara rayuwa ba. Sai da na haɗin da ke ne sannan na fara rayuwa a wannan duniya. Jafar. Jafar. Na'am? Amma jikina yana bani akwai matsala. Jikinka ya baka daidai. Amma wannan matsalar ba daga gare ni take. Kai tsaye daga gare ka take. Rayuwa da bukatu wasu abubuwa ne wanda tare suke tafiya a koda yaushe. Idan bukata ta wuce rayuwa to mutum yana cikin matsala. Haka in rayuwa ta wuce bukata nan ma mutum yana cikin matsala.
ka yi ƙoƙari ka rayu ko da ran wasu zai zama fansa da taka rayuwa. Haka wani malamin kimiyya ya ce. Saboda haka ka yi haƙuri, daga yau na janye soyayyata daga gare ka. Saboda haka ka je ka nemi wata ko kuma ka koma inda ka fito. Da jininki nake yin rayuwa, da jininka nake yin rayuwa. Sai ku taya ni da babbar murna, na dace ba ni da damuwa. Ni ma ku taya ni da murna, na samu jigon rayuwa. San ki ratsa jikina, yaya zan yi da kaina in har babu ke a duniya. Da na samu sukuni in har za ki rike ni, ki bani sarautar birnin zuciya. Har sashin soya huda mini zuciya. Zama sarki ke kuma ke sarauniya. Fata na Allah ya bani ke so. Action. Mu je Usman tsaya dan Allah mu je. Mu je janna. Oli. So me ke ta zakata ya ke ta mintawa, zuciyata ta kamu da ciwon so. So ya yi mini kanta, zuciya ba ta bugawa har sai ta samu abin da take so. Tsananin san ka ya sami na ciwon zuciya. In har ba ka so na zan bar duniya. Ni ba zan iya rayuwa ba sai da kai. Sai ba? Ya zan yi ba. Sani kina haka, kina faɗa kawai. Da ki ji abin. Pick up, action. Ki cire soyayya Jafar daga zuciyarki shine abin da nake yi. Zara su tun lokacin da na fahimci Anti tana son sani kokarin haka amma abu ya ci gaba. Tun lokacin Da na fuskanci Anti na son Jafar, na yi kokarin yin haka amma abin ya ci gaba. Pick up, action. tun lokacin da na fuskanci Anti tana son shi, ne kokarin haka, amma abu ya tattara. Ni ne da ce dole sai kin danne ki da kin saka mata hakuri. Ki share shi na tsawon lokaci. Dole sai kin danna zuciyarki, kin saka mata haƙuri, ki share shi na tsawon lokaci. Tabbas idan ya ga haka zai karkato gare ki. Ni kuma a lokacin na san yadda zai kullo wannan tsohuwar najada, amma ta bata tsohuwar najada a hankali. Ni kuma idan kika raba tashin ta zai shiru. Kaka raba mun kawai gamin a haka din. Kan raba ko? Wallahi. Tabbas idan ya ga haka zai karkato gare ki. Ni kuma na san yadda zan kullo al'amarin. Kuma na san yadda zan shawo kan wannan tsohuwar najada. Tabbas idan ya ga haka, to zai karkato gare ki.
Ni kuma na san yadda zan bullo wannan al'amarin, sannan na san yadda zan ji da wancan tsohon na jada. Kin so kake ki. Na ji sai na da. Ki gane ai kina wato kar magana ki ga musu. Ai na san da abin da suke shirya ma kirtin da suke shirya min. Ni da ake ce min bakan makira gaskiya ɗan nan ta zaba min da ba. Irin na tsofaffin makira irin mutane. Gaskiya ta ga yan ba su ga. Jafar ya zuba zuciyata. Ruwan wani dafin da ba shi da magani. Jafar ya zuba wa zuciyata ruwan dafin da ba shi da wani magani. Ruwan dafin da ba shi da wani magani. Pick up action. Jafar ya zuba wa zuciyata ruwan dafin da ba shi da wani magani. Ya zan haɗa ku. Jafar ya zuba wa zuciyata ruwan dafin da ba shi da wani magani. Jafar ya dafa zuciyata. Ba zan ba zuba wa yi. Jafar ya zuba zuciyata. Na gane. Pick up action. Jafar ya zuba wa zuciyata ruwan dafin da ba shi da wani magani. Gara ta girgiza kai ta ce, ban san haka so yake ba, wallahi da tun farko ban shige shi ba. Ban san haka so yake ba, wallahi da tun farko ban shige shi ba. Yana gane ki da wani hari yanzu, ina so ki fara shi kuka. Ko da ba a ga hawaye ne. Ban san haka so yake ba, wallahi da tun farko ban shige shi ba. Ai sound din ba a gurin ta yake ba. Ni still rolling ba. Rolling. Action. Muje. Allah ba mu haɗin kai na. Wallahi waya da ragari a wallahi ba din ajiye mata. Wallahi ya musa bidiyo. Daɗin aikin nan ake ji saboda ana guri ɗaya a zaune ba yawo. Ina da wuce yanzu layi na ina da koyi yawo. Mu je. Mu je mana. Still rolling. Pick up action. To waye wannan ɗin yanzu limanta? Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Maryam Lamidu, jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Ina kira ga masoyana na faɗin duniya da ku ziyarci YouTube channel ɗina mai suna Maryam Lamida TV. Za ku samu irin shirye-shirye na ni Maryam Lamida nake gabatarwa, kamar waƙoƙi, fina-finan Hausa da fina-finai masu dogon zango da dai sauransu. Kada ku bari a baku labari. Ni Maryam Lamida ina muku albishir ɗin cewa zan faranta muku insha Allah. Ina kira ga masoyana da idan kun kalli shirye-shirye na, ku danna min subscribe a channel ɗina, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Sannan ku danna mana liking, sai kuma ku yi sharing domin ku tura masoya su ma su kalla. Ni Maryam Lamida ina muku albishir da in dai ku kalli shirye-shirye na, insha Allah za ku yi alfahari da shi. Ni ce taku Maryam Lamido. Na gode. Zama ka soyayya ta har ma dukiya. Fata na Allah. Lafiya Sadiya naga kina kuka. Babanmu ne ya kore ni. Embed Media Concept present Kazafi Head Blame. Yanzu umma wannan yarinyar lalacewa ta kai zangoniya sauce ta a mota, kuma motan ma mai bakin tintin. Kazafi. Ana sai da Allah ba amma ta yi ganna ba. Story and screenplay Kaula Lagos. Executive producer Umar Babu Storayi. Producer Yusuf Habib Emped. Jiya ma kwana ne cikin bakin ciki, kwarasawa ban yi ba. Ban yadda ba. Saboda duk abin da kika faɗa min ba gaskiya bane. Wai me yake faruwa a gidan ku ne? Kazafi. Sadiya, fito. Ban kuɗi da kika ɗauka a ɗakin nan ba ni su. Gaskiya umma wannan zargi ne. Waye ya ga lokacin da ta ɗauki kuɗin? Kana nufin kai ka ɗauki kuɗin nan ko ni kuma ko umma? To in ba ita ta ɗauki kuɗin ba kai ka ɗauki kuɗin ba ni kuɗi. Yanzu gashi lokacin amfani da kuɗin nan ya zo. Wallahi ba ni da ɗauka ba. Suke ba. Dakata. Tsakanin ke da Sadiya na rasa waye mai gaskiya a cikin kwallaye. Ni kake zargi? A kin gaba ne ke nayi baran ke dade. To yanzu ina Sadiya take? Ai babanku ya kore ta. Maimakon yarinyar nan ki zame mata garkuwa,
sai ki zame mata kamar wata dodo. Idan ta ganki tsoron ki take ji, idan ta ji muryarki, idan ta ji jikinta har rawa yake yi. Amma akwai Allah. Ya zan yi da rayuwata ne, ya zane ne. Wallahi duk inda kuɗin nan take yarinya na sai ta fita ki dake mu wannan kuɗin. To shikenan babu wani abu. Zan tafi in Allah ya yarda ba zan wulakanta ba. Kullum ita ce mai laifi ta in ta ba sa laifi. Wannan karfin hali ne kawai kike so ki yi. To umma tunda abin ya zama haka ni zan zara hannuna da kan yarinyar nan. Ai la yumin adikum hatta ta tiya humul bayyina. Isa walle yaushe ka fara yin sallah? Ta shekara 1 da rabi ce kawai ban yi ba. Amma yanzu a koda yaushe na kan iya hada ta wata 1 kullum. Kalau kake kuwa? Yi wallahi aka ce da ni ya shiryu. Wa wallahi bai shiryu ba. Yanzu maman kas yake. Kice min karuwanci kike yi. Ga wannan na san baki ci abinci ba. Na fada ba wa zai min halaici. Ai dina min ka zafi. Directed by Ibrahim Pala. Watch it on Hausa Zone TV every Wednesday 7 p.m. Voice over by Tasipi Engineer Altas. Tauraro daga Allah. Sai dai kuma ba adalci a wannan rayuwa. Da ke za mu wuce. To magana karatu na. Ka dakata. Bana bukatar wannan. Babban gini, babban zane, babban shiri, mai babban labari. Na shiga wannan sa'o. Ya kike so ne da raina Roma sa'o? Kike cewa ba kya so marabu. Taron nan da aka shirya nan karanta ya kamata a ce mun shukar azumin mai a baya. Kullum sai an bani wasiƙa na kawo maka wai suna son ka. Dan hadda ni a cikin masu zugata akan ta kashe aurenta da Alhaji Abdullah, amma Zuhura sam ta yake mai take. Dan haka na sa mata ido. ba za ki magana a gida direban nan ya rinka zuwa da wuri ba. Mama ta ce miki godiya a bisa yadda ke aiko mata da abinci kullum. Gara na samu maka makarantar bodin wato ma'ana makarantar kwana. Babu abin da ne me nake yi dan shan sigarin kawai hajiya shine da ta wasu maganganu. Ina tausayin kaina a lokacin da zai fahimci cewar ina son shi. Admission ɗinka da ka samu na UK a Oxford University gaskiya ne. Coming soon. Ba zan rayu babu kai ba, wannan alƙawari ne maka, ko da kuwa kai za a waye gari ka bar ni. Ki daina faɗar haka, ni da ke ko mutuwa ba za ta raba mu. Na yi miki alƙawari, ko mutuwa ba zan yi ba sai da izinin ki. Shin idan dan zo da bukata ta wacce zan iya rasa rayuwata a kanta za ku taimaka mu? Ko da kuwa da rayuwata ne zan iya ko menene. Na kamu da son wani bawan Allah. Wannan bawan Allah shine Jafar sauranki, ina son ki bar min shi na auren. Ke kanwar mahaifina ce kuma ke ce kika rike ni tunda mahaifana suka rasu. Neman Jafar da nake sabon ubangiji ne? A'a, amma ya saba wa al'ada. Ko al'ada ba zawara za ta iya auren mijin da hankalinta ya kwanta da shi. An ta kiya hakuri ki duba maraici na, kar ki jefa ni a damuwa. Ina son ka. Me yasa zan kyala Zara in soki? Saboda na fi son ka fiye da Zara. Saboda na fi Zara iya tattalin soyayya. Saboda na fi Zara kuɗi. Saboda zan ɗauke nauyin rayuwarka na har abada. Zara kuma kai ne wanda zaka ɗauki nauyinta na har abada.
ki shirya duk wani makami da yake da shi domin muradinki. Ni da ke mu zuba duk wanda ya nasara a kai shi kenan. Amma kafin nan kan wacce ta sake yin magana a cikin ku magana ta ƙare. Sai ku taya ni da babbar murna, na dace ni ba ni da damuwa.